Bahaushiyar tasha mai tsage gaskiya komai ɗacinta, ga takaitattun labaran tare da ni Aminatar Mamman Suwa. A yau muna Litinin 24 ga watan Rajab shekara ta 1445 bayan jefin halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 5 ga watan Fabrairu shekara ta 2024 miladiya. Kimanin jihohin Najeriya hudu ne suka sami matsala ta ɗauke wutar lantarki a faɗin Najeriya. Jihohin Najeriya da abin ya shafa kamar yadda aka sanar sun hada da Kaduna, Sokoto, Zamfara sai kuma jihar Kebbi. A nan kuma dakarun sojojin Najeriya na bataliya ta 114 ne tare da haɗin gwiwar wasu jami'an tsaro suka tarwatsa maɓoyar 'yan bindiga a jihar Taraba. Dakarun sojojin sun kuma kubutar da wasu mutane hudu da aka yi garkuwa da su a karamar hukumar Yoru da ke jihar a ranar Asabar. Tsohon kakakin majalisar jihar Bauchi Abubakar Suleiman ya sake koma kan kujerarsa bayan yin nasara a zaben cika gurbi. Suleiman ya samu nasarar ce a zaben da aka gudanar a jiya Asabar, wato da aka gudanar a ranar Asabar 3 ga watan Fabrairu a mazabar Ningi a jihar ta Bauchi. Mayakan Boko Haram sun kashe mutum biyu a wata cibiyar tattara sakamakon zaɓe da ke Kuyereta a kilomita daga garin Damaturu. Gwamnatin jihar ta Yobe ta tabbatar da kai wannan farmaki a garin da ke kan hanyar Damaturun zuwa Maiduguri a ranar Asabar. 'Yan sanda sun saki wata tantabara bayan tsare ta da tsawon watanni 8 bisa zargin cewa ta leƙen asiri ce a ƙasar China. 'Yan sandan ƙasar India ta gano watan Mayun da 'yan sandan kasar India a Mumbai sun tsare ta ne, an gano ta a watan Mayu da zobe biyu a kafarta dauke da rubutun harshen China, kuma an gano karamar na'ura daya a cikin zoben. Duka nan muka kawo karshen takaitattun labaran, amma wanda ya sada da ku Muhammad Tidin Murtala, sai kuma wanda ya tace labaran ya zo gare ku Abubakar Murtala Ibrahim. Sunana Aminatar Mamman Suwa, nake cewa mini lafiya.